shekin ya amsa da kansa. Maza faɗa min Malam Bashwantan. Wace alaƙa ce akwai tsakanin Rahim da Sadiya? Alaka kuma? Me abin da ka sanya shi ya yi? Yayi babu abin da na ce. Kwarai? Ba kai ne ka faɗa wa yaron nan a koda yaushe rinka zama kusa da Sadiya domin ya rinka bata kulawa ba? Ka faɗa mun gaskiya idan ba haka ba yarinya ka ta zama shakaka. Ka dakata! Faɗa mana! Kada ka ce za ka cutar da yarinya ta. Na faɗa wa yara na cewa kawai su san wanda ya waya ta magana ne. Amma kuma ko da wasa ba ni ne na faɗa masu su je su sake wani mutum na daban ba. Maza faɗa mun. Wani irin umarni ne ka ba wa su mutanen naka? Na ji labarin cewa wani mutum ya yi magana da yarinya ta. Shi ne na tura mutane na kwalejin su. Mutanen su suka faɗa min cewa Rahim a koda yaushe yana zuwa neman yarinya ta a makaranta. A yayin da nake cikin wannan damuwar kawai sai a kira wani a waya da daddare. Ina dagawa kwatsam sai na ji muryar namiji. Duk da cewar ban san wane ne wanda ya yi wannan kiran ba. Amma sai ne tsammanin cewar yaron da yake neman ta ne. Amma kuma mai gadi ya faɗa ma cewa yana neman ta ne saboda kawai ya maida mata iPad ɗinta. Sannan kuma wanda ya maka magana? Zo nan kai mana bayani me ka faɗa masa? A sadda na ga Sadiya ta yi wannan hoton sai kishi ya kama ni saboda na yi tsammanin soyayya suke yi. Bayan na gama hucewa daga bacin ran da nake yi sai na ce bari in kira wata waya domin mu yi magana da ita. Kwasam da na kira ta tana jin murya ta ce ta kama faɗa ta yanke wayar. Bayan ta yanke ta kashe wayar ta gabaki daya. Raina na bace lokacin kawai sai na kira landline din gidansu. Kuma a lokacin sai na ji babanta ya daga. Sadiya, ina so ki mai da hankali ki saurare ni. Zan yi miki wannan bayanin ne saboda mahaifinki bai amince da soyayyar mu ba. Abin da nake so da ke shine da yamman ranar Juma'a ke biyo ni mu tafi. Kin ga za mu yi amfani da wannan damar mu je majami'a domin mu yi aure tare. Kin ga da zarar mun yi aure mahaifinki babu wani abu da zai iya yi. Ya ci abin da na ce amma kuma sai ya gimtse ba tare da ya tsaya ya tambayi wane ne ya kira ba. Na san da cewa wannan lokacin gabaki ɗaya ya saurari abubuwan da na faɗa masa. Me yasa ka yi masa haka? Dona ya hakan ne. Saboda yaron da take matukar kauna a hukunta shi tun da har ya zama bai tambaya ba zai tsammanin shi ne amma kuma ba ni na sheke shi ba. Ni ma ba babu abin da na sani. Na ranje maka ba ni na sheke shi ba. Yanzu ka fara faɗa mana menene abin da ka bayar da oda a kawo maka ni kuma zan faɗa maka ta yaya kai ya sheka. Bayan jin wannan abin da ya faru a waya kawai sai na kirawo mutane na nima. Shi din ya kasance wani yaro ne da ke sayar da biryani. Wani bahamagin mai sayar da biryani ne zai fada da yarinya ta. Akan yadda mu ne gabaki ɗaya fa yayi wa yarinya ka hoto. Shi yasa ba tare da ta sani ba muka dauka ya fadanta muka taure ta. Ka ga waya a wannan mutum sannan shi ma za ka iya ganin hotonsa. Ba na ma bukatar ganin sa. Kawai dai abin da na sani shine yaron da ya ce zai kula yarinya ta bai kamata a ce ya kasance cikin lafiya ba kuma da shi gurgu. Wannan rufe 2000 ne